gaskiya muna matukar farin ciki da fitowar jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki a wannan rana ta 28 ga watan Julai. Muna matukar farin ciki ga wannan rana matukan gaske. Sannan kuma kira da zamu yi ga sauran al'umma lallai su gane zaluncin da aka yi malam. Kuma tabbas kowa da ya sani zalunci daman baya dorewa. Saboda haka lallai wajibi ne kowannen mu ya tsaya akan dawowa akan turba wanda zai tabbatar da mu akan wannan da'awa ta Sheikh Zakzaki. Rana Abubakar Garba Bello mai anguwa daga anguwan Kagarawal. Yau gaskiya muna nuna farin ciki da jin daɗi, yau rana ne na farin ciki da jin daɗi wanda gwamnatin Najeriya ta sako mana jagoran Sheikh Ibrahim Zakzaki. Kuma muna jin hankalin yan uwa da duk wani musulmin duniya nuna farin cikinsa da alhini na sake jagoranmu da aka yi. Kuma wannan a gane zalunci aka masa, wanda an kashe masa yaya ɗaiɗai, an kashe masa yaya shida, an kona masa gidansa, an rusa masa gida, an kona mana makaranta, an kashe mana yan uwa. To wannan kuma zalunci ne haka. To muna nuna kuma wannan hakuri ne ya jawo har haka, kuma to mai hakuri shi ke tare da Allah.